ce sai na barka ma ka huta sai dai kuskure na guda daya in gaya ma me kenan fa wata yarinya na da airport ban tambayi sunanta ba ban san gidansa ba ni da aka yi da mara mun koma airport ko da alamu ganta haba ai kai hakuri in ma raban ka ce za ku sake haifa Allah ko wallahi to Allah ya sa to me ka kawo min ai kamar na dau hoto da jami'a da mun yi hotuna masu kyau in ga ma yana da musiba kirki da Allah na ga ma yanzu akwai special